سيدنا عمر الفاتن ولقال خاتم صدقنا صلى الله عليه وسلم لقال خاتم المستقيم وعلى ما للبر المهين وتترك سواكي لقد ذنبا لمن شكا ما للبر المهين وتترك سواكي لقد ذنبا علم على البر المحيط وتترك سواكي لدد ذي ذبا علم الشكا وعلي حبيب الله إله محمدا أبي قاسم الهدي لما قتل السكا أمين إله العرش مركز سره هام قلب عبد حتى تهتك فملقته ذاتي وروحي ونفسها صلي على كل الملوك عليه صلاة الله صوم سلامه دليل المنى والغد للعبد عليه صلاة الله ثم سلامه تملك التقوين ولا أمر أمر عليه صلاة الله ثم سلامه توارثني من بات ممن تملك عليه مع الآل الكرام وسبه صلاة وتسليم والنور عليه مع الآل الكرام وسبه صلاة وتسليم والنور دليل أن المصطفى دار مرشدي وما إذا جاء
Wow.
سلامه عليه صلاة الله ثم سلامه عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة قيام الملوك عليه صلاة الله ثم سلامه عليه مع الآل الكرام وصحبه ظهور الندى أسد الوغى والمضى عليه مع الآل الكرام وصحبه ظهور الندى أسد الوغى والمضى يوحي جاء أبكار لمدح المزمل عليه صلاة الله ثم سلامه سلام تسليم يوافيه سعليه صلاة الله ثم سلامه
كرتاسيل مرهيك بس باسا عليه صلاة الله ثم سلامه بيسا تكوان لا يكي آتك أما سا عليه صلاة الله ثم سلامه عليه صلاة الله ثم سلامه عليه صلاة الله ثم سلامه رقيت بوب المصطفى كل شمسي رقيت بوب المصطفى كل شمسي رقيت بوب المصطفى كل شمسي بل إنما هو فلاني لكرامتك وكل المشاهد ومن يشتكي الدار منه في محمد ألا تعني من البشارة إنني وقد فرح كل الورود لأنها قد صلى الله عليه صلاة الله ثم سلامه لنبوي عربنا وقل سلامه فلا تنظر لزريدنا عليه صلاة الله ثم سلامه وعلى وزارة الغفو شعر ناصحي سلامه على حين وبرهاني وبرهانين وهو نقوم سلام على حين وبرهاني سلام على حين وبرهاني وقال الصحاب نقوق الجمالة إنه لأفضل ما لوك إن قذب وقال برئت بالعلم عجب بسره وضواه لأرشد وقال سهق لأصحابه كل مجرم كبير وقال بلغ المختار أدى أمانة وقال ساد السودان بهدى الله ثم سلامه قد عضوا عليه صلاة الله ثم سلامه يوم تابع على الدين قد حضوا في خالدي فزا وغنزت مراسا إمام واد في مشاهير داشة القدار من أول ملي قال ما ملاك قال تجلي القلست بربك ولا وقال جميع رسلي ما قال مرشدي وقل له نبي يسوم وكان امام الكون نزل كل قائدا ومن وجبي اماي عليه صلاة الله ثم سلام صلاة الله ثم سلام تجيني يشعر السير عليه صلاة الله ثم سلام تسكر بداري ولو عليه صلاة الله ثم سلام وآل وسام قلون الله عليه صلاة الله ليس فوق التوى تام عليه البسط ليس فوق التوى تام عليه البسط الله يا أوسع العرى ويا مصطفى الأكوان يا سيد ألا يا رسول الله يا أوسع العرى ويا مصطفى الأكوان يا سيد ألا يا رسول الله يا أوسع العرى ويا مصطفى الأكوان يا سيد بسرك يا سر الإله ونوره وجاهيك يا ياسين وأما فجزاك إله العرش يا غير مرسل وسيلته العليا وأنت دعوت بك المولى العلي جل شانه لكي يرشف الولاء ويؤتي هدى وجدا
آدم أمرا ونهيا ورحمة وآتية الدارين الدنيا ويعلو بالتوحيد والسنة التي أفعل انتفاع الجار في الدار زعيمه يقول الناس عجال طالب وقلب الأقبال عالي أقدري والنظار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قالوا يا سيدنا حل بين حشادي تناسها بي والله عين صفائي نظيم به انها نظير بزينب وتذكره ان لي على الزجزائي نظيم به ما اشتد متبرج ولي ولا فيه بعيد فنائي لسنصره وغارون أدم جرسي بديت به آيات يوم لقائي إذا من رام الباب في قبر إني لشكر رسول الله وقت سوائي لمست به وهديك ثاني جمعه من الغانيات الجديد وسط خبائي اذا تمعوا الاموال وافتخروا بها ففخري ومالي زين ورائي اذا مكروا مكرا جئت بخيره ومن مرض معروف فيه شفائي عليه صلاة الله ثم سلامه ليرني رسول الله كل سمائي عليه صلاة الله ثم سلامه يكون بحشر الميقات سلم لوائي عليه صلاة الله ثم شميت أنا للأبرى أخرى كما لغدائي عليه صلاة الله ثم سلامه ويخفي رسول الله أمر غزائي عليه صلاة الله ثم سلامه إلى من ذهب كل منائي عليه صلاة الله ثم سلامه كفيك كلامه كل هم أمائي عليه صلاة الله ثم شريته وأنواره حتى نعم سمائي عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحبه ثم آل أبائي بريت من الشرك والشرك برأتي بحب رسول الله بالبعد والقرب سلمت لامرأة دراج أقوست وجهتي لربي وأني زان فيه ما الحجب وأنت خير الكلب كريم بعده ويذكر خيره وسر كذابه كذاني كونه لبط جيمة كيف لكرك الحاجة في أمو وكاب مع سماء من كرامة نظرتك يا معمان في جهر الغرب ومني يبي أصيب فانا تبرى هوا وما جبه بيد أنا تبسد بركب فلوس أمي كل كرم وأنسني لتعيزة الله عندها يسمي ضد ولي صلاة الله ثم سلامه لا تتركي بسكير برهب عليه صلاة الله ثم سلامه يا خادمي عليه صلاة الله
نسيت ذاكره عليه صلاة والله ثم سلامه بين شكور سعيد من المحيم بليده عليه صلاة والله ثم سلامه ويسكني لما حمله بما حمل أهله عليه صلاة والله ثم سلامه فلا تمدح له بعد أجل ورحزه عليه صلاة والله ثم سلامه من الأبد البرى غيما من ناصر الربي عليه صلاة والله ثم سلامه مع الأهل وراء الأولاد من أهل ويسوي جزا الله عن ثم ثم ويقبلني بابا ورأني بابا سدو عليه وعلى أغاني الكرام
مصابيه ومن صمدون غادر أمين ووهد ومن شرم على غلب يزد براهم أوامل يمرس كهب هوا سبيل سلامك ترى إسرائيل من برباب من مغنى ليس سواه لا أرقى من مغنى لكل نصيحة ورب الذي قد زاد أرض شفاه أتيكم له كيدور الباب أبو سمه أبو حمص المغارب أبو تلاه إسلام زنه وليس سيده أبو حسن سنه وسلاه وطلحة سعد والزبير سيده وآله والأرض زين بلاه وخير برين سيته وكل يليل جنته برضاه إن سمعت فهي صلى سلامه وما أنت في إيمان من رضاه وكل صلاة الله صلى سلامه وتخبر هكذا أرض كل إباه عليه صلاة الله صلى سلامه ألا تنبأ عليه صلاة الله صلى سلامه I'm not
ظننت حب الهاشمي وحافظه
ولا أوصل أن ذكرها ومدهي صلاتي وصومي ثم هاتي وذكري أحب رسول الله حقا وإنني أهيم بهما استدهري وكيف لا عليه صلاة الله ثم سلامه عليه صلاة الله ثم سلامه عليه صلاة الله ثم سلامه عليه عليه مع الأهل الكرام وصحبه عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ذكر والحب يا سيدي خير الوارد في العصا شفاع الجوام الجوائز والجدال صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا جرت عادة الأجواد بالبذل والعطاء إذا مده بالشعير والبشر واليقرى تروا أن خير الخلق أكرم وأكرم والبراء صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا هو الكرم والخلق سارينا وعلو ترقينا ضويت إلى المحل ما همها والفلا واتفني فضلا ببغيتي القصوى يقينا هباني الوصل وسعد واثقا بأوثاق حبل ليس يبسم بالبلوى صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا كذلك نيل للمارم وكر شفا سقامي على ما لا يعد ولا يحصى له الدار سعي قد شارني بعدما سباني ونفسي قد وهبت له عن أبقى خادم جنابه مولى من المولى على المنع والعطاء نقيا تقيا لا يحزن بريبة عزيزا لدى المولى بعيدا من الأهواء صلاة ترقينا نقيا تقيا لا يوزن بريبة عزيزا لدى المولى بعيدا من الأهواء صفيا وفيا واثيبا ذا بصيرة شفيقا رحيما واصيلا كل ذي القربى ثم سلامه سلاما صبورا شكورا زاهدا في سوى المولى فريدا عديم شكلي في العلم فائقا متينا قويا غالبا كل من يقوى ثم سلامه صلاة ترقينا ضروبا شجاعا في سبيلك دائما مصونا مهيبا لا يكل ولا يعيا قويا على حمل الأمانة ناشدا صحيحا وموصولا صلاة ترقينا رقيبا بصيرا لا يوخن بهالة مبارك أفعال والل بلا إنسى سديد سديد الرأي غير مغفل صلاة ترقينا تصاحبني منك العناية دائما
فيمضي قضائي في الوجود ولا عيا تجب الى صراطك المستقيم على آله حق قدره وجداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلاما على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر شو أقبلني ما سجرما أبسا جاكورنت شو أقبلون أنبزوني من البركة من كرما خليفة الشيخ محمد بلاربي السيد الحاج إبراهيم بن الشيخ محمد بلاربي زاوية أبو سوق دكما بقبل من مسوكم باقي شغبا من كرما السيد عبد الله أبي بكر ركر ما لم يابو شغبا مكرم تحس الرحيم السيد مانا عثمان محمد تنبو الزاوية أبو سوق دامتي نكسا شغبا مالا أمين شغبا دكتور عتي من الشيخ محمد بلاربي ɗaya daga cikin waɗanda suka rubuta diwanin malamu Sheikh Ibrahim da hannunsu shugaba malam Bukhari Allah ya ƙara muku lafiya ga baki ɗaya amin muna mai amfani da wannan dama ne sallama ta addinin musulunci ga dukkan waɗanda suka asa wannan gayyata ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kafin budewa da addu'a za mu gabatar da kuma wata addu'a ta musamman ga jahohin Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi da sauran jahohin Niger inda ke fama da waɗannan matsaloli na rashin tsaro. An umarci a bada sanarwa yanzu kowannen mu ne ya karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 50-50. Ya Latifu kafa 129 Ya Latif بسم الله الرحمن الرحيم فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بموقع النجوم وإنه لقسم
أمر لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم صدق الله العظيم الماهر مرتضى علي دباجي الله يسكن الخير أبو نغبة شيني da diwanin goronmu Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu wanda wannan zama dama sunan shi zama ne na taron diwani wanda zai karanta mana wannan shine Malam Mustafa dan Azari Malam Mustafa bismillah wali fi janabil Mustafa al-hubb wal-shawq قديماً فرب المصطفى عبده الحق ولي في جناب المصطفى الحب والشوق قديماً فرب المصطفى عبده الحق ولي في جناب المصطفى الحب والشوق يصلي عليه ربه وهو عبده وأثني عليه حالة الحب والعشق ومن هي مقبول وإني خديمه وإذ كنت مقبولا تبين للعتق
يهيمون شوحا بالرباب وفرتنا وجميع حباني حب احمد والفرق وهل يتأتى حب غير محمد فحب سوى الماح الأماية والفسق سوى حب آل المصطفى وصحابه ومن كان صديقا متى حصص الحق وقوم قفوا من حاجة أولى سرمدا فأمرهم سلق وحبهم سلق فمالك والنعمان أحمد كلهم كذا الشافعي لولاهم أسلم الأفق كذاك أبو الأباس أحمد سيدي كذاك الجنيد السالك الأيلم الخرق وكم بينهم أو بعدهم من محمد وعبد بنور منهم يهتدي الخلق قد اجتبسوا من بوي أحمد فارتقوا ذراق أنم في المسجد ما فوقها فوق فيا رب هب لي حبهم واكتفاءهم وفك وثاقي ولينزل عني الرق وأن كلهم حبلي تمام وراثة بفعل يحاكي في لهم وكذا خلق بجاه رسول الله أحمد سيدي وزينة كل الناس من خلقه الرق عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها مني إلى العالم الرزق عليهما العالي الكرام وصحبه صلاة بها يبقى لي الدق والمحق لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله زين المجاميع قرامي وتهيامي وسيل مدامي لا إله إلا الله لا إله إلا الله أنا المصطفى المختار زين المجاميع قرامي وتهيامي وسيل مدامي لا إله إلا الله شوقا بين قوم حواجع لا إله إلا الله لا إله ما تنتبع الجفني ذكرت محمد وأذكره في خلوتي ومجامعي لا إله إلا الله لا إله وإن دا سروري واكتعابي وإن أنني في حيه والمرابع لا إله إلا الله لا إله خريفي وصيفي والربيع جميع هكذاك شتائي بك جميع الجوامع لا إله إلا الله لا إله يا سيدي خير الورى أنادي حبيب الدهر سامعي لا إله إلا الله لا إله أجرني جوار الهاشمي فلم أخف لم يقو يوما من تجرح بضائعي لا إله إلا الله لا إله أجرني بما يبني عن الكل جداك بمانع لا إله لا إله لا إله فإني ذليل عجيز متحير
فقير بارع أي بارع لا إله لا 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 إله وما لي دفع واجتلاب ولم يقل لدي سوى مدحي ودافع المدافع لا إله لا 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 إله وقبل إبة عيد الغوايات برحة لجاني بمن لم يسنن بالمدافع لا إله لا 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 إله ولله عز مده لرسوله وللمؤمنين المكتفين لشارع لا إله لا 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 إله ولله عز مده لرسوله وللمؤمنين المكتفين لشارع لا إله لا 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 إله فيا ربي فضلا عبيزا تديننا سريعا وتمحو كل أحل سوامع لا إله لا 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 إله بجول البلاد جوامع ليلى ثم سلامه ليلى لا صلاة بحفيظ الجاد والمنافع ليلى لا عليه صلاة الله ثم سلامه ليلى لا عنق بخير الخلق كل مقامع ليلى يغفوك زين المجامع ليلى لا محمد رسول الله على وأرفع ليلى لا محمد رسول الله على وأرفع ليلى اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما عبلك والخاتم لما سوقنا سر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا سر الأكبر يا أين المراد فصلي بعد سلام الهادي وحنيا يا سيدنا الضر يا أين المراد فصلي بعد سلام الهادي وحنيا ثم تشيه تهيب المصطفى صدقا سرنا نقوى إلهي يا دوا بنيا كي تبكو يرمي الظهرين بالسكين Kunci muhimmi kayu dauci garim idia Kasan ilim dukuka tuna ulim kaduka Kumpan shimru masikim dunia kaya amia Nukadu ya masikim jiki ya minu kadu Kabu aduhi yanani manya kabinia Wallahi sayna laka hauri shisanta kafa Kahambarishi amayat dunia kama Mungu ya sandari ya nasa umayat
أولياء وعليك يا من إمباك بدو أشكين ونيا جاشي هنالي قردو كرايا أزالو من سمري باكي سنات شدي من سمري وشي سكي فاكسا سوا شوا على المجد أمبرابينا ولمكتسا الله شزار كرام منك يا أبيا تبيرتم الله يدوتك ذوكم ما سبلك سكين ذوكم أهلي مسلمي سيت بشريا درون من تيركم بجاء أكونه أفسا تسنى أسسو تيسر دقا فاروق ركنا ورس تايوس كترى بشاقة جديدة لتا ينتهيا ومروا شكرني جقوي كركرا ندرا ومسي سلاما دباكو راجب مشيا هرني وهدرا شويتكو أبني كودا من أهر كراني ظام جلجيا قران خير مدين أباسي يفشي سيفا بجنبا قنار جميع شايا من تولي أول مدى وعبادني دوجي مدن الأسير كلاها نومة الأجيا شيروك لو ورفا لأسن كلا صفتو غاداريا من تساوى دمك دنيتا سيمي تقينا نوائش هكو أينا صلى وديها جبير يوم أسدى ما ينفروش إذا جنشن يا رسنا بني قميس وائل فاق مشريا ألا شبالا قلو الأولياء جبير ألوى جرنس كراما هرد ما سميا ألا شبالا وختم الأولياء جبير ألوى جرنس كراما هرد ما سميا يا الله يا هو يا أحد يا صمد يا هند بيت ما هيفا شيش يا دديا يا الله يا هو يا أحد يا صمد يا هند بيت ما هيفا شيش يا دديا أدوك بالذات والأسماء منها وعبد الرزوات جال قوتها ومن سهبا سدوكا أنبياء بكا بين جابرك سدوس وقوات المشريا أدتا بدتا فرما وبيه الرميا كما سكوت المسلم سوف تنبليا ألا كتبتا فرما وبيه الرميا كما سكوت المسلم سوف تنبليا ألا كتبتا فرما وبيه الرميا الحمد لله ولي دكتور ناصر شيخ محمد بلاربي وندازي كباتت يا وانا مرا بدا باكي باكي ناكو لي جدا ناكو. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تقضي لنا بالظفر شواغ بني مهلتا wannan gagarumin taro na tarihi wanda ya tara fuskoki masu albarka, fuskoki madaukaka, fuskoki wa'anda ko a aljanna a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana bukata a ga ire-iren su saboda fadin shehu mai gora simahumu fi wujuhihim huzuku jiya. Alhamdulillah wannan taro hakika taro ne wanda zamu ce alami, ana iya daukar shi taro na duniya saboda taro ne wanda ya hada masoya Allah, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masoya khatimul awliya shaykhuna Ahmad Tijani Abu al-Abbas, masoya mawlana Sheikh Ibrahim
رضي الله تعالى عنه وندا يتي ومن يحبني ومن يراني في جنة الخل بلا مهتاني وندا يتي من مجلت في خدمة الشيخ يلوه فإن ذاك جبه سيحمده وندا يتي إن الذين خدموني نالوا مرادهم سعادة ومال دكا الحمد لله مو هدوكم وإن منفوفا شيني خدمة أجانب مولم شيخ بلاربي رضي الله تعالى عنه أدنقلكما خدمة أجانب مولم شيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه صبودا هرك الصوفة تنادى كونكشن دجونا دسدى فزمو أهل الله cikin yan dariƙa Shehu Tijjani to idan ka anshi dariƙa ga shehin ka to shine tsarin ka zuwa ga malamu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu idan shehin ka ya yadda da kai muridi ne saliki to zai wanke ka ya wanke zuciyarka tai tsarki ya kai wa malamu Shehu Ibrahim ya ce ga wanda ni samu ya maulana shi kuma malamu Shehu Ibrahim zai wanke zuciyar nan ta ƙara tsarki ya kai ma Shehu Tijjani ya ce ga abun da muka samu shi kuma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya wanke ta ya tsalkake ta ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi kuma manzon Allah wa anna ila rabbikal muntaha sai kai ka wurin Allah subhanahu wa ta'ala shi ne Shehu Atiku Kano ke cewa Tijjani ka kama hannunmu ka kai ga rasulu manzonmu ya tashi ya je ya cece mu قلن الله مولاه شديد القهر الرحمن دهك الحمد لله كسانشيو متوع ايرون ونن تارو والله ابو البخاري ني قري ده gaske da farko zan fara jinjina da yabo ga kungiye isiru saada fi dawr al ukhuwati wal mawadda ko fi dawr al mahabba wal mawadda ko fi daurin khidma wal mawadda wanda ka dauka dauri ne wanda zai baka ma'ana cewa haduwa ce ta yan uwa yadda Shehu Balarabe gurace ya tattaro zuciyoyi masu bambanta ya zuwa uhuwa ta musulunci da baburiya wannan shine abin da ya hada mu wannan kungiya iksiru saada tsaraka ta arziki wanda shine kowa ke nema ya zamo cikin karabka ta masu arziki babu kuma karabka da takai biye irin waɗannan waliyan Allah subhanahu wa ta'ala wannan kungiya ga ƙarshen jagorancin shekhin mu malamin mu Shehu Malam Abdullahi Abubakar Yabo wanda duniyar dariƙa Shehu Tijjani duniyar faila Shehu Ibrahim ta san wane ne Malam Abubakar Yabo ne khidmar malamu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala wanda ina samun labari ga malam Usman Tambwal irin zaman da aka yi jega wanda shi mahaifin malam Abdullahi yana cikin wayanda ke koyar da arabiya a zaman da an kai jega har ka kada ka sani mafi wuya mulhatul irabi albiyatu ibn malik da dukkan shuruhu dinta to mahaifin Shehu Abdullahi shine masani akan wannan fanni a zaman da an kai jega to kaga bayewa ba ta gudu an ce rerehe to haka wannan kungiya muna jinjina mata kan irin wannan kokari da jan namiji da ta yi a karkashin jagorancin Shehu Malam Abdullahi Allah ya kara masa lafiya Allah ya kara masa daukaka Allah ya kara hada kai yan uwa da irin wannan yunkuri alhamdulillah muna maraba da dukkan bakin da suka zo domin wannan khidma ajanibin malamu Shehu Balarabe radiyallahu ta'ala anhu da kuma munasaba ta khatama diwani na malamu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wannan khidma khidma ce wanda duk wanda ya tsinci kanshi a cikin ta to yayi arzikin duniya kuma yayi arziki na lahira dan da shine ake cimma dukkan burin da ake nema malamu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya kare cikin hidiman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yake cewa idan na tahi to zan wakilta waɗanda za su zamo sun imauce a cikin ka ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam to yayi ta roƙon Allah ya bashi da
wanda zai gaje shi wurin hidima a janibin bayin Allah sai aka samu Sheikh Abdullahi dan Shehu da farko Shehu yace ba shi nake muradi ba yace dan da zan haifa wanda zai gaje ni wurin hidimar bayin Allah sunan shi Ahmad Tijani sai aka haifi dan Shehu na biyu Shehu Yadiba yace ba wannan ne yake jira ba sai aka samu Shehu Ahmad Dam sai da aka haifi Shehu na Ahmad Tijani Allah ya kara masa rahama to yace to wannan shine Shehu Tijani to aka tunda Shehu Tijani ya tashi Shehu Rahim Shehu yake ce mashi to babban sirrin da Shehu Tijani ya samu dan Shehu Rahim shine zamanin Shehu dubba wanda Shehu yayi na kunya to hannun Shehu Tijani yake aje shi shi yasa Shehu Tijani ya rayu akan hidima da iya yin hidima sannan dukkan shekaranmu Shehu Balarabe Gusau Shehu Balarabe Jigar sauran dukkan shehu sun tsere ma junan su ne saboda hidima ga janibin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu don haka alhamdulillah duk bakin da suka zo a wannan guri duka cikin hidima ce ga wannan janibi kuma Allah zai bibi zukatanmu kuma Allah zai saka mu kowa da alkhairi muna maraba da dukkan bakin da suka halarta musamman masu masaukin baki da farko shine khalifan Shehu Balarabe Sheikh Ibrahim Sheikh Balarabe da dukkan tawagan ƴaƴan Shehu Balarabe radiyallahu ta'ala anhu gefensa ga Shehu Malam Sunusi Sheikh Balarabe nan wanda malam mutara ke mai kirari da cewa Muhammad Sanusi Imam al-Qurra'i wa sahib fatal fityan wa hafiz al-Qur'an yanzu nan shugaba Dr. Atiki ya tashi dan wani uzuri ya je ya dawo da sauran dukkan ƴaƴan malamu Shehu Balarabe dake wannan mazauni maza da mata muna muku maraba ku ne uwaye kuma wurin ku ne aka zo kuma ku ne masauki duk da haka dai an ce ko ƙuryar daki da gabas don haka muna yi ma khalifa maraba da zuwa wannan mazauni ga shugaba Shehu Malam Bukhari Tsibiri wanda yake Baharul Ulumi kuma da yake Najma Abdullahi ya ce sauran mazan jiya to hami mazan yau da mazan gobe duk sauran su ne Shehu Malam Bukhari insha Allah Allah zai ba mu shi muta talazzuri da ganin fuskar su in Allah ya so Allah ya kara masa lafiya Shehu Malam Usman Tambuwal uzuri ya daga da shi amma zai dawo insha Allah ga shugaba Malam Aminu Kano wanda Dr. Kush ke cewa gare su muka sauki alqur'ani haka Dr. ke cewa to haka muna musu maraba ga Shehu Malam Nadir da Shehu Malam Mai Nasara ga Shehu Malam Mansur Ahmad Makaranta ga sauran dukkan khalifofi na cikin garin Gusau ina ganin alal haqiqa babu wata zawiya a cikin garin Gusau wanda bata samu wakilci ba a wannan mazauni saboda mazauni ne wanda yake mai dimbin tarihi duka muna maraba da kowace zawiya ta cikin garin Gusau da kewaye haka muna maraba da dukkan bakin da suka halarta a wannan mazauni na'am lalle ga mutanen kauran namuda wurin Shehu Malam Babba na kauran namuda da yake an ce abun da yawa mutuwa ta shigo kasuwa amma dai in ni faro tun daga Taraba naga mutanen Taraba kusan latu adwa latu sa adaduhum sannan ga mutanen in muka yi nan kusa Kaduna Katsina Kano Jigawa nan Sokoto Kebbi Niger wajen su kwanta gora din nan na rasu Malam Aliyu da sun halarta da sauran dukkan abin da ya shafi can bangare idan muka je can gaba babban tarayya ibinin tarayya a Abuja akwai baki da yawa da suka halarta a wannan mazauni sannan in muka koma bangaren Kwara akwai baki da yawa su ma da suka halarta mota mota idan muka zo muka bar cikin Najeriya muka je kasar waje muka shiga Niger to shi ko kamar yadda alƙali mutala yace da zo yace kai shi ya ga ma ɗan Niger sun yi ɗan Najeriya ma kama mai kyau
wallahi haka nake na waki masallaci kagawa ne kawo ba shi ba saboda mi zukatan sun cika da soyayya da shauki na azo a ga juna da yan uwa don haka sai ya zama da an hadu sai kaga kanka cikin abokin mu'amalarka don haka in kai tsawal-tsawal to wanda kuma gaida sai ka gane shi ma tsawal-tsawal ne dama al-mu'minu mir'atul mu'min mu'mini yana kallon mu'mini da wani don haka dukkan wanda suka halarta gabas kudu yamma arewa sama da ƙasa hatta ruhanai mala'iku aljannu duka fa ahlan wa sahlan wa marhaban fi hadha ar-rihab al-karim as-sanawi at-tarihi Allah ya karbi wannan ibada da aka zo a yi danta Allah ya maimaita muna Allah ya karbi wannan khirma da ake yi shi kuma shugaba Malam Abdullahi Allah ya ƙara muna yawan irin shi a cikin wannan farfajiya dukkan abin da Malam Abdullahi ya samu to tsayawa ne akan qadamu sidqin abinda qadamu sidqin shine inda aka sanka to kana nan kuma baka dagawa a wannan guri ace ko wanda tsuntsu kuka gidan su yake yi ko yaushe Malam Abdullahi ya kan ba mu tarihi shi Balarabe da irin rayuwar da aka yi a wancan lokacin don haka shi yasa yaga babu abin da zai hada kai yan uwa kama a ce a hadu a khirma cikin Allah wanda idan mawlan mu Sheikh Ibrahim ya kawo hadisin nan cewa sab'atun yadhilluhum Allah fi dhillihi yawm la dhilla illa dhilluhu to zai kawo cewa mutum biyu da suka hadu suka yi soyayya don Allah suka hadu don Allah suka rabu don Allah babu wani garazi na duniya to suna cikin inuwa da arshi Sheikh sai ya ce wa hadha aqwa ma narjuhu inda Allah mu hadu don Allah mu zauna cikin Allah mu hira cikin Allah mu rabu cikin Allah to shine mafi karfin abin da muke roƙo Allah ya tabbatar mana da shi haka muna roƙo Allah ya ƙara tabbatar mana wannan yan uwan taka kuma muna ce da ku maraba lale na hange wurin mata musamman masu masaukin baki iyalin shugaba shi Malam Abdullahi da sauran dukkan mata da suka halarta Allah ya saka musu alkhairi yadda Allah ya kawo mu a wannan guri lafiya Allah ya sa a wannan taro lafiya Allah ya sa a watsa wannan taro lafiya alfarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bazan rufe magana ta ba sai na yi godiya ga wazirai na shishu Malam Abdullahi kamar Malam Abi Malam Sa'adu Malam Muniru Malam Abdusalami Malam Lawali Malam Atiku in ce mai iru ko an yadda Malam Atiku Maradi shugaba Malam Abi Malam Lawali Yusuf Malam Malu Malam Muhammad Salihu Maulaci Malam Sa'adu Tulun Faila Malam Ladan to in ce Faila Malam Ladan Malam Abdulsalam Sha'ban Malam Mu'adu Malam Mustafa Umar Malam Ibrahim Marjulani sai Malam Jigawi da sauran masu goya musu baya sannan muna jinjina ga al-mu'assasa al-Balarabiyya wanda ita kuma take tsaye ga hidima ta zawo shi Balarabe duka dai Allah ya saka mu kowa da alkhairi Allah ya tsaya mana cikin dukkan al'amuranmu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sawa kuma ba za a bari ba za mu gabatar da shugaba mai girma Sayyid Malam Abdullahi Habibatu Rukar Malam Yahu domin ya gabatar mana da jawabin shi kamar yadda ya saba na ba ƴan uwa takaitaccen tarihi na munasabar wannan zama da muke yi na taron diwani wanda na zo cikin wani wasu ƴan uwa sun tambaye ni don Allah suna so hatta da fara wannan zaman na wannan majalisa A'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وبقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ أحضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزهر. شواك بني وسجرما مقدمي دخلي فوفي من يا شيخاني مالمي دتيجمو دسماري ‘yan kasuwanmu da ma’aikatan gwamnati da ‘yan siyasa da ke tare da mu da jami’an tsaro ‘yan agaji da dukkan wanda suka halarta wannan mazauni mai albarka a kan wannan munasaba mai albarka a ƙarƙashin jagorancin babban khalifanmu khalifa shekhinmu Alhaji Ibrahim Khalifa Shehu Balarabe baki daya maza da mata assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa ta'ummuna wa ta'ummukum nafahatuhu wa khairatuhu muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala akan jirantuwar alkhairai da ni'imominsa wanda ba sa kirguwa ba sa lissafuwa kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha da za ku yi ta girbe ni'imomin Allah ɗai-ɗai bamban ba za ku iya lissafe su ba saboda yawaituwarsu da jerantuwarsu a kanku ni'imar samuwa ni'imar musulunci ni'imar zama wa mu al'ummar fiyayyen annabawa sayyidul awwalin wal akhirin sayyiduna muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ni'imar dariƙar tijaniya ni'imar samun shehu tijani ni'imar faida ibrahimiya babban alkhairi da ni'imar zama wa mu a ƙarƙashin wannan babbar bishiya wannan tuta ta maulanmu shehu balarabe ابن عبد القادر لطف الله به ورضي الله تعالى عنه من أقودي ألا أكم إن الخيري ونباسا جرقوا باسا للسافوا يمقوا دفركوا من أبادها قولي أقوي سني قري كما أقوي دتيجي إلا يما نسك تاريد متن أزو من تبتا أنا جن سني أمادي muna ba ku haƙuri kuma wannan dare kamar yadda mai gora yake cewa wannan dare da za mu karrara shi dai mun samu saduwar Habibu Fai da Fai dukkan hijabi ya gushe har abada duniyan wa ukhran mun ni'imta sarmada wallahi da kun san abinda ni sani balle a ce kun ga abinda ni gani cikin biyar atharu hazal qudubi wa sahbihi al-qurri safaw fi al-hubbi da kun yi bacci dan kadan abinci kun ci kadan fudulu da kun bashi barakana Allah da mu da ku duka da fadaka ya jamu har ga daukaka bisirri hatmil khatamaini shaykhina mumittina wa gausina kutubin wujudi gausina saboda haka muna ba ku haƙuri a kan sani da ake ji jawabinmu da ku yana da ɗan tsawo kaɗan don dama an ce man ahabba shay'an a kathara min zikirihi idan kana son abu za ka yawaita ambatonsa to wayanda muka taru saboda su a wannan wuri manzon Allah Shehu Tijani Shehu Ibrahim Shehu Balarabe da mataimakansa baki daya muna son su da dukkan sahabban shehu saboda haka hira a cikinsu ba ta ƙare mana kamar yadda aka sani wannan mazauni bana na shekara 17 ne za mu yi shi ne zama na shekara ta 17
mun fara wannan mazauni ba don komi ba sai don tunawa da waɗannan magabata namu. Kamar yadda aka sani, magana faila ba ta cika sai an faɗi jigajigan sahabban Shehu Ibrahim, wanda a kowane gari, a kowane yanki, a kowace ƙasa akwai jigajigai ginshiƙai wanda suke su ne suka karɓo wannan alkhairi daga Maulana Shehu Ibrahim, kuma da su ne duniya take alfahari ta faila Shehu, da su ɗariƙar Shehu Tijjani take alfahari, wanda muka taru domin su, hasatan Shehu Balarabe na Jega, Shehu Balarabe na Gusau, suna cikin manya-manyan sahabbai na farko da suka karɓo wannan alkhairi daga hannun Maulana Shehu Ibrahim. Kamar yadda aka sani, mafi girman karama ta Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu na farko hadda Al-Qur'ani, kamar yadda ya faɗa, faltaj'alan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Allah ka sanya duk wata karama da zaka bani to ka hore hadda Qur'ani a zamanina, wanda wannan karama ta tabbata iyanan ga Shehu, ƴaƴansa, almajiransa, wanda suka yi zamani a zamaninsa tun daga ranar haihuwarsa, wanda yake bana shekara 122 da haihuwar Maulana Shehu Ibrahim. Duk wanda ya zo wannan zamani, wannan karama ta game shi, ta baibaye shi. Sannan babbar samara ta rayuwar Shehu, kamar yadda yake faɗa, samaratu hayatihi shine diwani, littafin da ya yi don yabo da ba da labarin soyayyar shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda kowa ya sani a faɗin duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, duk duniya ta san ba a yi wani mutum fitacce wanda duniya ta san shi tun yana da rai, bata gushe ba kuma tana buki akan rayuwarsa har bisa yau, wanda yake ya ƙarar da rayuwarsa a cikin son manzon Allah, da koyi da manzon Allah, da raya sunnan manzon Allah, ba a yi kamar Shehu Ibrahim ba. Na shaida ba a taɓa yin ƙudubi kamatarsa ba, bayan Imamu Tijjani wa qablahu Kujiya, ba yi ginin Shehu Ibrahim ba, wanda son annabi ya ƙare ne a cikinsa, yana faɗa a wajen son manzon Allah, ba a cin min ba, ba a ma yi kusa da ni ba a wajen so da yabon manzon Allah, wa baini wa bainal madihina sarabihun wa urun famajiban limadhiyar sarfa. Yana faɗa a wajen son shi da annabi, yace babu wanda ya isa ya cin min a cikin son manzon Allah. Ya faɗa radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa faman rama darki fi ijtiyaqi nabiyyina faqad rama amran mustahalan muharrama kama rama maska albadari yawman bi asbu'in wa man rama hawla al-amsi yawman wa aywama wa man kama rama darka al-wasfi aydan qad aktharu walakinnahum kadaru mutaraddama. Wani zai ce mu saboda almajiran Shehu ne, masoya Shehu Ibrahim ne, shi ne sa kullum muna gida tashi muna cewa ba masoyin annabi kamar Shehu. To walhaqqu ma shahidat bihi al-a'da'u, ba mu ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba, ba mu ɗan faila ba, ba musulmi ɗan baruwanmu ba, a'a musulmin da daruwansu masu kulla gaba da sufaye da sufanci, masu ganin hanyar nan ta sufanci karkatatta ce ga nasu tunane, to a cikinsu shuwagaba daga shuwagabanninsu ya yi shaida a kan Shehu Ibrahim,
wanda yayin shedan nan ban cika son in yau fadin sunansa ba amma dai fofula ne kusan kowa ya san shi duk kasan nan in aka ce wani malami in na faɗi sunan shi in yana cikin yan dariƙa sai ku tabbatar ku rubuta in bai cikin su yana cikin yan baruwan mu ku tabbatar ku rubuta idan kuma yana cikin wancan bangaren masu ganin karkata ga subanci to ku kuma ku kuka sani ana ce minista ne yanzu kasan nan malami ne suna ne Dr. Fantami Abi Allah mukaddami ne ko to wannan mutumin yana da rai yana ji na in ya duba abin da ke gudana yanzu a media wannan mutum minista ne a yanzu yana da markazi a cikin Abuja inda yake da masallaci da wurin karantawa almajiransa a Nur Foundation ko almajiransa suka tambaye shi akaramakallahu muna son ka sama muna wani littafi wanda zaka karantar da mu ya koya muna yadda ake koyi da manzon Allah abin da yake so kenan nake ku bani lokaci suka bashi lokaci ya shiga library ya shiga internet ya je bincike logon lokaci ya dawo musu maganan nan da nake gaya muku kasin ne nashi na saurare kuma tun daga farko har ƙarshe kuma shine a cikin maganar da yake cewa da ya dawo ya ce ma almajiransa kun sani wani aiki in nema muku littafi wanda zai koyar da ku karantawa kan koyi da manzon Allah ya ce to na yi bincike na samu littafi guda biyu littafan nan guda biyu sunansu da farko iri ɗaya ne amma ƙarshe suka bambanta littafin farko sunansa raf'ul malami anil a'immatil a'lami littafi na biyu raf'ul malami amman qababa wa rafa'a ibtida'an bi sayyidil a'lami ya ce littafi na farko ya rubuta shi ya ce ɗauke zargi ga shuwagabannin musulunci a al'ummar annabi wanda ya wannan littafi ya rasu shekara wajen 600 ko 700 a baya kuma sunan mai littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyya sunansa kenan wannan mai wannan suna an san ko shehin suwa ne ya ce littafin nan na biyu ɗauke zargi ga wanda ya yi ƙablu ya yi raf'i tamkar su ƙabdi da raf'i in yana sallah tamkar da annabi ya yi in kunta muktadiya ya ce wannan littafin wanda ya yi shi sunan shi shi ma Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Al-Kaulahi shi ya yi wannan littafi ne biyu ya ce to na duba littafan nan shi wancan maganar da yake ɗauke zargi ga shuwagabanni a musulunci saboda haka mu da kare ɗan abin da zai koyar da mu yadda za a bi sunnar annabi wannan bai shahe mu ba ya ce amma wannan littafin na Shehu Ibrahim na Kaulaha yake cewa ya ce shi ni dai tsakanina da Allah in kun yarda wannan littafin shi na ga ban ga wani littafin a binciken da na yi wanda ke koyar da yadda ake koyi da riko da sunnar manzon Allah kamar littafin nan ya ce in kun yarda kun amince zan karanta muku suka ce sun yarda sun amince ya fara karanta musu littafin nan tun daga basmala da hamdala da salsala
yayi tai yana yi yana fassarawa idan ya kai wani wuri sai ce kun san su waɗannan malaman sufaye wani ilimin nasu sai su ka yi fahimta shi saboda sai karanta ya wuce mai wannan magana kamar yadda muke faɗa muna mu ɗan dariƙa ɗan faila muna ƙoƙarin kurara Maulana Shehu Ibrahim sai a ɗauka muna wuce gona da iri ne ba san ko gonar ba mu kai ba to wanda suke ba sa cikin mu sun shaida sanin sunnar manzo Allah bai da Shehu Ibrahim saboda haka ya karanta littafin nan tun daga farko har ƙarshen sa mun gode saboda haka nake cewa wal haqu ma shahida bihi al'adawu abinda makiyanka suka shaide ka da shi iyakar gaskiya kenan to Shehu Ibrahim duk duniya in dai musulmi kake mai sallah ka san wa ake ce ma Shehu Ibrahim ka san dangantakarsa da alaƙarsa da manzon Allah babu irinsa ba cin mai ba ba a yi kusa da shi ba Shehu Ibrahim rayuwarsa duka karantarwarsa duka da duk almajiransa duk inda suke idan aka duba su ne masana sunnar manzon Allah masu raya kana a fara gaba da ɗariƙa ƙasar nan abinda ake gaba da shi ƙabalu kamin zuwan Shehu Ibrahim kowa in zai sallah hannunsa sake Shehu Ibrahim shi ya zo ya raya wannan sunna cewa ga yadda annabi ka sallah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli aka kama yin sunnan manzon Allah ana qablu an yi zamanin da in mutum ya yi sallah ga wuri ya yi qablu kone wurin akai don kada a ɗauki wani mugun abu shehu bai gushe ba aikinsa kenan har yanzu arwallama wacce take farilla ce kamin zuwan shehu masallatan juma'a in za a yi sallar juma'a in kura ta muske ba ka ganin gabanka saboda bugun kasa wadar mu yi ne wadar bu yadda yi dinna bugawa aka yi da gaske taimama za a yi kuma sai kura ta tashi shehu ya kawar da wannan ya mayar da mutane kan yadda ake to haka dai ayyukan shehu ba su gushe ba wanda hai a yanzu wasu suka zo suka fahimci ashe dai abin nan da ɗan ƙablu suke yi shine gaskiya shine sunnar manzon Allah wanda wasu ma har ma ƙure wuyansu suka yi wurin yinta to alhamdulillah rayuwar Shehu Ibrahim kenan wanda ya yabi annabi har yake faɗa ya so manzon Allah har yace kada habattuhu hatta arani yakuntuhu wa rabbi lam yakhluq makanan wala waqata naso annabi hannigana zama shi a lokacin Allah bai yi kowa bai yi komai ba ba wuri ba sama ba babu ma babu haka shehu ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yayi yabe shi to ya rubuta littafai bayan tafsirin Qur'ani kan fiqh yayi rubutu kan lugha yayi rubutu kan tasrifi kan nahwu da ulumul balaga babu wani fanni da shehu bai dan leka yayi wani abu ba amma shi da kansa abinda yake alfahari da shi a duk littafin da ya rubuta shine diwani yana cewa samaratu hayati shine natija umfanin rayuwarsa shine diwani wanda alhamdulillah duk inda diwani ya tafi a duniya muna iya cewa ya je yawo ne amma nan ne gidansa ku yi hakuri gawun yake ko ba komi kamin a buga diwani a ganai a duniya a wannan gida na Shehu Balarabe a nan ne wanda ya rubuta diwani tun daga na ɗaya har ya zuwa na bakwai har na takwas wanda suka rubuta shi suna cikin gidan nan na Shehu Balarabe Shehu Malam mai nasara Shehu Malam Buhari gashi nan zaune shi bai tafi ba wannan su suka rubuta diwani
wanda na shidda aka fara rubutawa aka dabba'a aka buga wanda rubutu malama mai nasara ne kuma alhamdulillahi sun karci nasa mukan kalubalanci duk wani mutum da ke kokarin gyara ga diwani ko wane ne kuma muna ga ya ma almajiran da suka shahe mu kashe din su a kullin su wai su gyara diwanin nan da aka hannunmu ƙarya suke da Shehu Malam Nasara ya rubuta diwani guda shiddan nan na farko lokacin da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zo tota su Shehu Balarabe na Jega sun tafi gaba ɗai da sauran shehananmu shehanan-shehananmu masu Shehu Atiku da sauransu an tafi aka je tota Balarabe suka roki Shehu ya ba su diwanin shi wanda aka gafarka tai wanda yake yawo da shi su yi muƙabalar wannan diwanin da Shehu Malam Nasara ya rubuta a nan aka karba suka yi muƙabala Shehu ya ce da sharaɗin su mayammai ɗin sun gama wanda aka yi muƙabalar nan aka gama to ka gaya mini littafin da a hannun Shehu Ibrahim shi da ya yi diwanin shi ne aka karba aka yi muƙabala aka gyara diwanin nan da aka rubuta wanda aka buga to ta ina za ka je kuma ka ce a'a akwai wasu gyara a ciki saboda haka a wannan lokaci bayan gama wannan muƙabala suka karbi wannan diwani mutanen Kano suka karbe shi suka buga shi ne diwani na farko da aka buga bayan haka ne Nurul Haqqi ya fito aka rubuta shi na Malam Buhari ya rubuta shi na takwas ma Malam Buhari shi ya tattara kasidun sirrul qalbi anan da aka yi shi ba wannan ba Jabarul Kasari wanda ya tara kasidun Shehu shi ma anan gusau aka tattara shi aka makalla haka ne anan aka tattara shi aka sa mai wannan suna Jabrul Kasari saboda a shekarar Shehu Balarabe mai gora ya samu kariya wata irin karama ta wali ya yi kariya hudu da hannuwa da kafahuwa amma ba su hana shi rubuce na yi ba a wannan lokacin suka tattara wannan littafi na Jabrul Kasari in aka duba turjumar shi babban sahabin Shehu Balarabe Shehu Abdulkadir Alƙali Abdulkadir shi ya yi turjumar a duba a karanta saboda haka gidan diwani yana nan gidan Shehu Balarabe haka maganar take wallahi tsakani alhamdulillah wannan littafi na diwani wanda yake shine tamaratu hayatin Sheikh sai ya zama Shehu Ibrahim yana son diwani bayan dai shi ya yi shi ko da yaushe bai rasa shi a kafarkar shi bayan wannan yana da mutum biyu Aliyu Sha'ir na manta sunan ɗayan mutanen Mauritaniya ne bayi ne Shehu ya ce ya iyanta su saboda sun haddace diwani bukatar Shehu wannan zai zauna a Madina tare da shi yana karanta mai yana saurari in ya yi wata shida zai koma bai komawa sai shi wancan ya dawo ya zauna sannan shi kuma ya je Mauritaniya haka suka rayu tare da Shehu Ibrahim saboda tsananin son Shehu da diwani har yake cewa uhibbu fatan yashdu bilam dahi zakira ni din nan ina son duk mutumin da zai riƙa ɗaga murya yana karanta diwanin nan da na yi manzon Allah da shi shi ne yake cewa ka faka sana'i da'watan wa maqaliba yabon nan da ne wa Shehu in wata bukata hake da ita a duniya ko a addini ko a lakira ya ishe ka addu'a ya ishe ka biyan bukata diwanin nan dai ne Shehu yake cewa bihi artaji malam yanal man ata misra da shi nake fatar ilimi din shi kake nema ba jami'atul azhar aka zo a samu ba
to in ka kama diwani kan rike shi zaka samu abinda wanda yaje Masar ma ba zai samu wani ilimi ban mantawa maulidin farko na Sokoto su malan nan shi malamin sai shi malam Murtaza shugaban makaranta sun je an je wannan maulidi sun je wajen Shehu Abdullahi Halifa ya taba zuwa Zawiya ya ziyarci makaranta tun farko bayan yana Halifa ya zo yi ziyara da sauran duk man tsafin sahabbai ya ziyarci makaranta ya ji diwani da sauransu ana shiga ɗakin nan abinda yake tambayar malamin sallah ina diwani yace ana ta yi yace ku rike diwani jifas ɗin su biyu ne da duce ɗaya yace ga tarihi da abinda zai shuka ma son manzon Allah a cikinsa sannan ga luga saboda samun diwani maulamu shehu Balarabe da yana karantar da su shu'ara da sauransu da aka samu diwani yace to yanzu mun samu wurin karatun luga mu aje wancan labarin jahiliya da sauransu saboda haka diwanin nan sai kasance shine babban abin alfaharin shehu sannan duk masoya shehu Ibrahim babu abinda suka lizimta kamar karatun diwani karka ce wai diwani ɗin suka yi malamai ne a kowane fanni amma sun rike diwani saboda karanta diwani yana ƙara kusanto ma manzon Allah gahiri lokacin da aka yi zaman jega zaman da labarin su muka ji ba mu mazo duniya ba amma dai yadda muka ji labarin daga bakunan malamanmu da shehananmu kamar an yi zaman da mu dalilin karanta diwanin nan wata rana lokacin da shi Shehu Balarabe na jega ya yi auren amarya ta biyu yadda aka kawo za a kawo amaryan nan ta tare shine aka yi diwani ina jin ko diwani na biyan ne aka ce a wannan lokaci shi aka karanta diwani na uku salatu shujud aka karanta baya an gama karantawa aka gaya mishi ya zo kamar yadda shi malam Murtaza yake gaya muna ya dafa hannuwansa na dama da na hannu ga kofar da ake ciki yana leƙawa haka ya ce wannan dare da za mu karrara shi dai mun samu saduwar Habibu faida fai dukkan hijabi ya gushe har abada duniyan wa ukhran mun ni in tasarmada wallahi da kun san abin da ni sani balle a ce kun ga abin da ni gani cikin biyan asaru hadal kutubi wa sahbihi al-qurri safawfi al-hubbi zuwa dai karshen mun karanta su da su wai wannan daren da za a karrara shi daimun sau 40 shine daimun yake shi Shehu Balarabe ya gado shehensa na farko Shehu Atiku wajen waka da larabci da hausa duk zai iya hada su kuma ya bada ma'ana nan take da za mu karrara wannan dare daimun sau 40 to da mun samu saduwa da manzon Allah fili da fili dukkan hijabi ya bushe har abada ba wani shamaki ga kaga annabi to shine su Shehu Balarabe na Gusau da manyan sahabbansa da manyan jagororin da suke a wannan lokacin wannan isharar kawai da Shehu Balarabe na jega ya yi sai suka ɗauke ta umarni ce badir ɗin ashara tuzibi wa ardi shehaka walau abkaka lakinnahu lil khairi kal hadaka menene yake wa badir an fit tarifan talidan fi talabi ridahu in wa badir in ashara tuzibi ka ce da sabuwar dukiya da tsohuwar dukiya cikin neman yarda shiyinka in ma yi ishara yi gaggawa za ka dace da yarda Allah to nan take wannan diwanin na uku gobe ma sai aka maimaita shi gata ma aka maimaita shi haka aka yi ta yi sai da aka kwana 40 da aka cika 40 aka sake faɗa mishi Balarabe ya fito ya yi addu'a
daga nan suka dauki wani diwani shine na biyar aka cigaba haka dai suka yi tayi tsawon rayuwarsu bayan shi balarabi na jibi ya rasu Allah ya rawar kabarin sa kanin rasuwarsa ya gaya ma shehu balarabi in na rasu ka koma garin ku kusau na yi ma izini abinda nake fata mu kafa nan ina fata Allah ya tabbatar da shi can wajen ka yace abu saboda mutane suna bani mamaki suna bani tsoro mutum yace ma Allah yace ma annabi yace ma shehu Tijjani yace ma shehu Ibrahim amma abin duk bai wuce fata baki ne bai kai ga zuciya ba saboda haka in na rasu ka koma gida yana rasuwa kwana uku da rasuwa tai shehu Balarabi don kama umurni da biyayya ya dawo gusau haka aka ci gaba da zama dama cikin cikon bayani ne ka koma gusau mai gaskiya da arzikin tare da mu da gaske zai bi ka bayan ya dawo yana nan kushe hanan nan da ake wancan zama da su baki daya suka taso suka dawo wajen shehu Balarabe aka ci gaba da wannan rayuwa labarin da yana da tsawo yes aka dawo bayan an dawo diwanin nan da ake kar a manta kar ka ji an ce ana diwani ka zaci shi kadai ake zaman nan na jega shehu Balarabe ya kafa wata irin jami'a ce kowane fanni na ilimi da fiqhu da lugha da tafsiri da hadisi da balaga da dukkan fununul ilmi tasawuf dinnan akwai malamin da ya aje don wannan aikin sannan wanda aka aje don rubutu su kuma suna nan aikin su rubuta don wata magana ce ta shehu don risala ce ta shehu hatta kowane karamin abu da aka zo da shi daga shehu Ibrahim za a ba masu rubutu na su kuma su rubuta a yi ta rubuta babu hoto kofi ba madaba ba komi sai dai a ce in an rubuta ka ba da ɗari ko kwabo ko kofi abin da aka rubuta ba ka ji wata irin gwamnati ta Allah da manzon Allah wannan kuɗaɗen da aka tarawa mai rubutun ba shi ka ɗauka ya kashe ba a'a hidima ya kai shi ma sai a tattara abin in aka tattara da shi za a yi cigaba da cefane da ɗawainiyar almajiran da aka tara tun wancan lokaci to haka aka ci gaba da wannan ilimi na kowane fanni akwai masu jagorancin shi to bayan an dawo a nan gusau shehu Balarabe na gusau radiyallahu ta'ala anhuma ya ci gaba da wannan aiki tare da waɗancan ginshiƙan da aka kafa wajen alkhairi tare da su suna tare da shi a nan ana ci gaba kowa yana garinsu in kwana 40 ta yi za su bar garuruwansu su zo a yi buki da addu'a na an cika kwana 40 in tafsiri ya zo za su bar gidajensu a zo ana tafsiri ba magana ƙarfe 10 awa guda ta cika a tashi ba za a tayi ne har ƙarfe 2 na dare akan kai wani lokaci don ana son a kafa abin ne a wannan lokaci haka ake yi haka maulidi ya zo za su bar gidajensu har aka kai shehu ya fara musu izini wasu su koma gidajensu su yi maulidi ba a gushe ba haka ake wannan diwani tafiya tana tafiya tafiya tana tafiya ko da muka dai zo mu kwanukan kwana 40 ai wannan buki ba mu riske shi ba amma dai ana diwani alhamis jumu'a wanda alhamdulillah mu ma muna cikin wanda muka rike duro akan raya wannan sunna ta diwani alhamis da jumu'a muna yi a kofar gida daga cikin a saman makaranta bakin gida har aka zo lokacin da muka mun ana waje ba ana aikin masallaci wata rana shehu Balarabe bai ji mu bai ke tambaya ina muka yi muka ci ai saboda wuri ga inda muke yi ce mu dawo falo mu riƙa yin wannan diwanin na alhamis da jum'a ba mu gushe ba ana yi ana ta tafiya
har Allah ya samu ma kowa ya dan mallaki gurbin zaman sa har muka tare nan inda muke. To wata rana wannan diwarin da muke yi na Juma'a, Alhamis da Juma'a, yan uwa in muka karanta diwani sai mu hira da su a cikin hira wa'annan shugabanni. Mu ɗauko labarin zaman Jega, labarin Shehu Balarabe manyan sahabbai ne shi na Jega na Gusau, zamansu da Shehu Atiku yadda suka yi farkon faila, yadda su Shehu Balarabe na Jega suka karbi failan nan suka san Shehu Ibrahim, duk mu ba su labari wanda yana daga cikin abin da muke gaya musu cewa yana daga abin da Shehu Balarabe na Jega ya ja shi ga son Shehu da sanin Shehu ba ƙarami ba ne. Wata rana Shehu Alhadi ya shigo ƙasar nan, shehanai suna askaru gare shi, Shehu Atiku ya yi askaru. Bayan ya gama, da ya gama sai Shehu Atiku yake ce ma Shehu Balarabe na Jega, yana ce mai Malam Bala, ya ce Malam Bala abun duk ɗaya ne amma akwai ƙaruwa cikinsa matuƙar gaske. Ma Shehu Balarabe na Jega ya ce kai ji Shehu Atiku ya ce ma abu akwai ƙaruwa, abun nan ba ƙarami ba ne, saboda ya san wa Shehu Atiku abu na ɗaya kenan sai kunshe shi a zuciyata. Abu na biyu, Shehu Atiku ya rubuta wasiƙa ta wasu tambayoyi ga Shehu Ibrahim da ya bashi amsa, da aka aiko takardar amsar abinda aka rubuto, abinda da aka rubuta amsar da aka kawo ma Shehu Atiku ya karanta, ya rungume takardar ga kirji nai, ya ce wannan matsalar babu wani littafi na ɗariƙa da ɓalleƙa ba, babu wani namiji a cikin ɗariƙa da na haɗu da shi ban nemi waraka wannan abu ba, amma na kasa samu sai yanzu. Kai subhanallahi, wannan sai ka ce Shehu Tijjani ne ciki ne ka magana. Wannan abubuwa guda biyu, wannan yana jin shi a bakin Shehu Balarabe na Gusau, ya ce biyu ɗin nan su suka sa Shehu Balarabe na Jega ya ɗima wuce da sai ya sanu da Shehu Ibrahim, wanda daga nan ne ya nemi zai tafi har Shehu Atiku ya ce to kai da adda mata kaza kaza, ya ce duk ya sake su. Wanda ya tashi shi kadai bai cika shekara 30 ba, ya bar Kano ya zo Jibiya ya bi ta Maradi ya tafi Kaulaha shi kadai, haihuwa kowa ta yi, babu kowa tare da shi, har ya sadu da Shehu da ya tafi kuma bai je da niyyar ya dawo ba. To wannan dai haka rayuwarsu ta fara a cikin sha'anin Shehu, sukan tafi da Shehu Balarabe na Jega da na Gusau, sukan ji akwai Shehu Sani Awalu, in ya zo Kano dama ɗan Kano ne, sukan je gida nai, wani lokaci yakan yi dare bai dawo ba, babu ruwansu da dare nai da sanyi da komi, suna nan suna jiran ya dawo, in ya dawo me kuka so ka ba mu labarin Shehu Ibrahim. Haka yake tai musu wannan hira, haka suka rayu har abubuwa dai suka zama yadda suka zama, alhamdulillahi. To diwanin nan shi ne muke ta ba su labari irin wannan irin wannan. To muna irin wannan hira da duk muka yi mu wace, wata rana ko muka yi mu wace, to sai tunani ya dan zo min, nace jama'a bayan Allah nan kullum muna labarin su muna hirar su, mutane kuna jin daɗi, to shin shikenan haka dai za mu wace babu wani tasiri, ba wata hidima da za mu riga gabatarwa? Dan uwa ku alhamdulillah suka bani haɗin kai a lokacin, kowa ya kawo abin da Allah ya hore mai. Ina jin 12 ne muka haɗa a wannan farko a can cikin ɗakina, wanda muka ɗauki 12 ɗin nan muka ɗan kai hadiya, muka ziyarci iyayen namu muka ba su hadiya. Bayan haka shekara da ta zo sai muka ɗan faɗaɗa dai cikin falo, wanda muka haɗa 30 na jin da uku da 'yan ɗaruruwa, shi ma muka gabatar. Haka muka yi ta yi, har muka kai 70,000, har muka kai 200 da 'yan kai, har muka kai, har muka kai, har muka kai, har muka kai inda muke yau. Wannan shi ne dalili da silar wannan taron da muke yi, wanda alhamdulillahi babban sirri da natija a wannan hidima tamu, kowa dai ya san ita hidima ga addini ita ce
kan gaba a cikin komi kuma tun farkon musulunci kowa yana da tarihi nana Khadija radiyallahu anha matar manzon Allah mumina ta farko nana Khadija irin gudunmuwar da ta bayar wa annabi sallallahu alaihi wasallama da jikinta da hankalinta da dukiyarta tun kanin annabi ya san annabi a aiko shi nana Khadija take ba manzon Allah dukiya ya je ya yi fatauci yana dan shekara 25 tana dan shekara 40 haka suke har annabta ta tabbata duk dukiyarta ta kare a cikin hidiman manzon Allah haka sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu sahabin manzon Allah khalifa sa na farko mumini na farko a cikin maza da tijai dukiyar sa baki ɗaya dan kasuwa ne ana da tarihi yadda ya musulunta dukiyar sa baki ɗaya ya ci yadda ita a cikin neman yardar Allah da manzon Allah shi dukiya tai tana aljihun sa ne kawai matsayin aljihun manzon Allah duk bukatun manzon Allah na sayyidina Umar sayyidina Abubakar zai bayar har annabi yake faɗa yace duk wanda ya yi wani abu na biya shi a rayuwar duniya in ba Abubakar ba wanda yake cewa ma fadalakum abubakarin bi kasrati salatihi wala bi kasrati wala zakatihi wala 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 walakin fadalakum bi shay'in wa qara fi qalbi haka ya ce da dukiyar sa dare da rana yayi abinda yayi a cikin addini wanda ya zama shine khalifan manzon Allah na farko wanda annabi ke cewa bayan annabawa da manzanni babu wanda ya kai darajar Abubakar sayyidina Umar bai gushe ba yana ce da dukiyarsa har wani lokaci yayi sha'awar ya wuce sayyidina Abubakar yadda ya cicciɓa dukiya mai yawan gaske ya zube gaban manzon Allah lokacin yakin Tabuka manzon Allah ya ce Umaru mai kakkaro mai iyalinka ya ce a yi rabawa biyu na yi na kawo rabi sai ga sayyidina Abubakar ya kawo nashi ya zube mai kakkaro mai iyalinka Abubakar ya ce na baro musu Allah da manzon Allah sayyidina Umar ya zama shi ne khalifa na biyu wanda ya musulunta bayan musulunta duk wa'annan manyan sahabbar daga bayan su ya musulunta amma saboda ikhlasi da gaskiyarsa da kuma infaƙinsa sai ga ya taka mataki na biyu sayyidina Usman ibn Affan shine ya bayar da dukiya saboda babban maloniya ne ya bayar annabi ya ce ma fadal Abubakar ma darra Uthman ma fa'ala daga yau duk abinda Usman yayi ba zai cuce shi ba a rayuwarsa sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha shi bai da yana da karancin dukiya amma duk da haka duk abin da ya shigo hannu ne bayan wa zai yi wa yudrimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira wanda Qur'ani dai yana gaya muna yana kira akan ciyarwa don Allah da bayarwa don ɗaukaka kalmar Allah ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum sannan ka faɗi anfusikum me yasa Allah bai fara faɗin rayuwa bai fara faɗin dukiya saboda mutum na kan ba da rayuwa tai saboda dukiya mutum na ya cewa sai dai a kashe ni amma ban baka wani abu kowane mutum a da yana da wani aljihu sunan aljihun kashe ni ka ɗiba wato kai ka ɗan ka kai ga kuɗina matuƙa ina da rai sannan za a ga mutum ya yi rawani da maciji mai kashewa har ya sa bakin maciji a bakinsa don duk ya samu kuɗi mutum a yi mai kirari ya fasa ciki ya yanka cikinsa da wuƙa don ya samu kuɗi mutum ya yi ta kiyon kura gida rai wanda in ta zo nan duwa cewa za mu yi amma shi ya aje ta gida rai ba don komi ba don ya samu kuɗi ashe ciyar da dukiya muhimmancinsa ba kaɗan ba ne sannan Allah yana gaya mana manzal ladhi yuqridullaha qardan hasanan fa yudhaifahu lahu
sannan yana cewa man jabil hasanati falahu ashru amthaliha, sannan yana cewa mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alimun. Saboda haka falala ta ciyar da dukiya don Allah tana da asali a cikin addini, kuma haka sahabbai suka rayu, haka suka ƙara da rayuwarsu har abu yayi ta tafiya, har yazo zamanin tabi'ina da tabi'ut tabi'ina, tarihin ciyar da dukiyarsu don Allah abun bai da iyaka, har aka zo a wannan halara tamu ta ƙarshe, halar maulinmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda dama shi guri ne bukatar shi ya karkatar da akala al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su koma kan rayuwar ta annabi, wal matu qasdi an asukahum ila hadratil barrir rahim ila hina وتعلم هل في الخلق احنا عليهم مد الدهر مني والبعيد كما دنا شو راينا شو هل تجمع الايام قوم محمد على هديه كي نستريح من الغمز ايك شيخ كينان يتتر الامه يميد سبساون manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka ya tsayar da arkanul islam, shari'a, sallah, azumi, zakka, hajji, da kuma gyara ɗabi'u da halaye mutane su zama mutane waɗanda Allah yake nufi da cewa mutane watin wa zaitun wa tur sinin wa hadha al balad al amin laqad khalaqna al insana fi ahsani taqwim, kowa ya koma a mafi daidaituwa rayuwa da biƙunsu, halayensu, ayyukansu su zama irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To irin wannan Shehu Ibrahim bayan ya tarbiyyaci al'umma, sannan kuma ya kira al'umma baki ɗaya su zare dantse, su yi taimakekeniya da juna, kamar yadda annabi ke cewa ta'awanu 'at-taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, har annabi ke cewa Allah fi auni al-abd ma dama al-abd fi auni akhihi, Allah bai gushewa yana taimakon bawa matukar bawa na taimakon dan uwansa. Maulana Shehu Balarabe yake cewa a tafsirin wannan hadisi, yace idan muka fahimta da kyau ka taimaki dan uwanka yafi ka taimaki kanka, dan idan ka taimaki dan uwanka Allah ne zai taimake ka, in ka taimaki kanka Allah zai baka da taimakon kanka, wane fi kenan ashe ka taimaki dan uwanka don Allah ya taimake ka. Maulana Shehu Ibrahim bai gushe ba, yana kira yana faɗaitar da al'umman manzon Allah almajiransa su zama kan wannan turba, su hidimta magabatansu, har yake cewa innal ladina khadamuni nalu muradahum sa'adatan wa malu man aasha shahada wa mani mata yafuzu zaka kullun zamani. Shehu yace duk wanda suka hidimta mini za su samu biyan bukata, arzikin duniya da na lahira, sannan kuma in wadata kuɗi kaka so ka hidimta ma Shehu Ibrahim sai ka samu duk abin da kake so. Sai dai Sheikh Hussein Inyas lokacin da ake wannan maulidin na Sokoto da aka kai mai hadiyarsa, sai yake cewa ya jawo wa'annan baitota, sai yake ce ma su shehanan namu, shi Shehu yayi gaskiya a maganarsa ko yayi ƙarya? Yace lokacin da Shehu Ibrahim ya fara zuwa Kano, su Shehu Atiku, su Shehu Maihula, su Shehu Tijjani, su Shehu Sani Kafanga da sauran dai shehanan Kano a lokacin mawadaci cikinsu wanda adda keke, yace to yanzu a duba gidaddajin nan nasu ya suke a wajen wadata, aka ce sun wadata, sun ɗaukaka, sun zama kamar yadda mai gora ke faɗa, yau su ka mulki ladivi babu ƙaru ciki, kowa ya raɓe su ya fifita duk kujiya, suna yin yadda suka so da su da ƴaƴansu da almajiransu, ba wani abu da za a ƙulla sai da su. Yace Shehu yayi gaskiya da yace duk wanda hidimta mishi zai samu biyan bukata duk abin da yake so. Sannan Maulana Shehu Ibrahim
ya rubuta wata takarda wadda a cikin wannan takarda yake ce ma Sayyidi Ali wa qum ala saqil jiddi fi tadrisi wa khidmatil bustani wal hadab ka tsaya kan makangama ta kokari kan karantawa da hidima ta gona da yin itace domin girki a gida wannan duk aikin muridi ne kazaburar da wani shidin ahbaba fi khidmatina kazaburar da yan uwa cikin yin mana hidima wanda wannan shi muke ta kokari kazaburar da yan uwa cikin yin mana hidima yace walaysa maqsuduna fi zalika naf'u anfusina bal naf'u a'idul lahu ina ta cewa aimin hidima aimin hidima shi yace ba ina nufin umfanin ya dawo gare ni ba a'a zai koma musu ne su masu hidima ya koma muku ko bai koma muku ba daga ran da muka fara wannan hidima zuwa yau duk wanda ya tsaya gare ta ya dage shi yana iya rubuta littafi kan falalar hidima yace wala karamata akbaru min alkhidmati fi haqqi man lahu basira babu wata karama mafi girma kamar azama ayyin hidima amma fa ga mai hankali walakin Allah satara dalika litatafadal alansiba amma Allah ya rufe abin joji su babbanta in yadda ni gane haka ka gane haka ta gane haka ya gane sai zan ba wanda yafi wani shi ko Allah bai tsara haka ba wallahu faddala ba'dakum ala ba'd wani yafi wani kuma haka tsarin yake saboda haka wani zai yi fahimta irin ta sai na Abubakar bai rage komai ga hidima sai ya bayar wani zai yi fahimta irin ta sai na Umar Araba biyu wani zai yi fahimta irin ta sai na Usman Adebo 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 a bayar wani kuma zai zama irin Sayyidi Ali ko bai da dai abinda duk yake da shi kundun bala zai bayyana walakin Allah satara dalika litatafadal alansiba shi yake wa saufa yandamu man qassara fi haqqina hina yabdu an alkull fi qabdati wala hawla wala quwwata illa billah amma ba duk wanda ya takaita yayi kusuri cikin yi mana hidima zai da na sani ranar da zai gane ashe komi da komi yana hannunmu ranar tashin kiyama kenan saboda haka a wannan rana an ce koda Sayyidi Ali wanda ya hidimta ma shehu ya hidimta mai har shehu yake cewa Ali khadimi khazinu sirri katibi bitazyini madhi kat ala kulli fa'iki ya fi kowa hadimi na ne yana saman duk wani na Allah wani wani na cewa Ali thani wujudi shi annabi dina konan dai wajen Sayyidi Ali ya isa mu gane falalar hidima yau duk inda za a yi wani mutum faila ba ta cika sai an gama da gidan Sayyidi Ali ko mene ne babu wani abu na failan nan da zai cika ba a gama da gidan Sayyidi Ali ba albarkar hidimar shi ga shehu shehu yace to randa duk takaita ga yi mana hidima ya yi da na sani ran tashin kiyama kar ka zaci shehu ko wani abu ne yana nuna ko shi ya zai ya kai wani mukami ko Allah ne ko yace ma wala haula wala quwwata illa billah ban da wani karfi ban da wata dabara sai ta Allah amma dai a ran nan wanda ya takaita hidima gare mu ya sani yace walaysa fi hadha sukrun wala ghaiba ba maye bane ya same ni ba jazba bace ba wani hali na shiga cikuwar sake nake tangaran bal kalamu nasihim sadar an izni magana ce ta mai nasiha wanda ta zo daga izinin Allah da izinin halaran manzon Allah inda ban fada ba da ba ku sani ba yace wassalamu ibrahim ibn abdullah yes wannan risala tana fadaitar da mu tana jawo hankalinmu ga hidima ga janibin shehu ibrahim da hidima ga duk wanda ya danganci shehu ibrahim dukkan muna da awasan shehu ibrahim to bari mu ji shugaban masoya shehu ibrahim ka san shugaban masoya manzon Allah shehu ibrahim inji shehu abul fatih
shugaban masoya Shehu Tijani, Shehu Atiku. Shugaban masoya Shehu Ibrahim, Shehu Balarabe na Jega. Abinda yake cewa ya laita shiri ana zangan su ko da ido ko in ji zancen su ko bayan hijabu niya ko in hidim tama mai hidima ga hadimihim ko da kamar juya takalmi shirin tafiya ko kamar share gun da suke zaman zikiri ko kama sirrin hawa ko ma zakin tafiya da nayi tukuici da raina ban ga ya isa ba da gefa dangi da mataye bale su biya wa zai ba matan da iyan da ransa da dukiyar gun wanda ya yi min bushara saduwa da su shi ba Shehu Ibrahim zai ba ba wanda ya yi mai dalilin sanadin ya ji muryar Shehu ko ta kasa ko ta nesa wanda ya zama hadimin hadimin Shehu Ibrahim ya yi mai sanadi sanin harin harin shura shi zai ba rayuwa ta da duk abin da ya mallaka idan dai da gaske muna son Shehu to ashe ko shehanan nan namu wanda suke su ne sila su ne hanya su ne wanda suka sanar da mu suka sadar da mu da maulamu Shehu Ibrahim dan ka sadu da Shehu ka sadu da duka wani mawakin Hausa mai hikimomi yace son Shehu son duka ne san Shehu san duka ne taka lafiya kenan in ka so Shehu Ibrahim ka so kowa ka so Shehu Tijani ka so manzon Allah ka so Allah to ashe wanda suke a wannan halara wajibin mu ne mu hidimta ma wanda suke su ne silan mu ga sanin Shehu Ibrahim su ne jagoran mu ga saduwan mu da Shehu Ibrahim su ne silas muka samu alkhairin duniya da lahira wanda shi wannan jagora da muke a halarsa a zawiyarsa maulamu Shehu Balarabe na Gusau na warallahu darihahu shi ne jagoran mu wanda yake dukkan wanda yake wannan wuri imma dai yana da sila da shi mubasharatan aw biwasitatin yan boko suna cewa direct ko indirect to saboda haka ashe wajibin mu ne mu yi kokari mu gabatar da hidima hidiman nan da muke yi ba muna yi bane wai don talaucin iyalan su ba a'a mu almajirai ne ko in ce hadimai ne amma alhamdulillah ba abin da muka rasa to kara ɗe shi kai da ba ɗa ba ba ka rasa komi ba ina ga wanda yake jininsa ɗansa ni abin da nake gani hidiman nan da muke ba ta ga kokarin mu ba kokari muke ba a muna kokarin sauke wani wajibin da ya wajaba a kan mu kawai iyaka shi kenan muna kokarin mu sauke wani wajibin da ya wajaba a kan mu sannan wannan hidimar su magabata ita suka rayu tsawon rayuwarsu tun farkon lamari da tsakiyarsa da ƙarshensa har suka gamu da Allah aikin su hidima ga maulamu Shehu Ibrahim to mu ma an ce almuttasilu bil muttasili muttasilun wanda yake jone da jonan ne shi ma ya zama jone to mu yi kokari mu haɗu da su domin ya zama jonin mu bai yanke ba saboda haka ya ku yan uwa wannan lokaci kenan takaitaccen bayani kenan akan wannan mazauni namu da wannan hidima da muke kokarin gabatarwa a kowace shekara wanda ya zo da wata hidima tashi nan bai samu bamu ba kai ga wurin ya yi nisa ya miƙo ko ya tsallako ya kawo in cikin mata ne in tana da wata hidima ko sarkata ce ta zinari za ta ba Shehu Ibrahim ta ballike ta miƙo a kawo nan wanda ya bayar da can kila bai san falala hidimar ba yanzu ya ƙara ji yana da niyyar ƙarawa muna kira kowa ya kawo tashi hidima domin ya ƙara tarayya da mu a cikin wannan alkhairi kofa buɗe take ina son a gabatar da hidimar wanda ya niyyar ba da hidimar nan a yanzu bai samu bayarwa ba ya miƙo
sannan sai mu faɗi dan abin da Allah ya kore muka samu a hidiman mu a wannan shekara. Na'am. An bude kofar hidiman mazauni, bismillah. Na'am. Riskar ilimi ya tsira. Gidan da jahilin su malami ne wata lahiya. Gidan da ke biya Qur'ani tamkar sharwa. Gidan su fa'i da masu boko da 'yan kasuwa. Gidan da ba a tara kuɗi kuma ba a jigatuwa. Ilahu man ka ba ku mai shi ko ya iya biya. Shawai kuma ‘yan makaranta ku gaya min wata makaranta zawi ya gawurtata ta musau kowa ya santa. Shehu Balare da babanta mu kuma ‘ya’yan ‘ya’yanta zawi ya duk mabiyanta mai ilimi dan jayayya. Alfatihi yarinan da ke faɗi a zahiyar mu take muna ganin dai yadda suke mun sanya himmarin su take a ƙarƙashin zahiyar take muassasar nan ma da ke faɗi a zahiyar mu take muna ganin dai yadda suke mun sanya himmarin su take a ƙarƙashin zahiyar take. Shekara yana ba da gudunmawa kan zo, kalma biyu zai yi sai a yi muna addu'a Khalifa ya tafi da sauransu. Amma dai kuma muna marba wanda yana cikin jigajigan wannan taro namu ya saba duk shekara yakan zo kuma yana ba da gudunmawa mai tsoka kuma aikinsa ne. Sannan bana wani taimako da ya yi muna ya shiga cikin kwamitin tarayyar baƙi ya ba da kuɗaɗai masu muhimmanci a wajen abincin baƙi, sannan ya ba mu masaukai a gidansa kuma ya ɗauki nauyin abincin wanda suka sauka a gidansa. Sannan kuma yanzu ga shi ya zo na san ba da zai gabatar kamar yadda ya saba a wannan mazauni na mu ba. Kyau Malam Nur. Malam Nur Murtaza ya ba da 250,000. Ya ba da 250,000. To Malabi ka hausu. Alhamdulillah.
dan uwa ku zauna da Allah gashi hanan mu zazzaune kuma ku ku tashi to alhamdulillah idan muka hada abinda Allah ya hore mana wannan shekara ya ba mu tare da abinda shugaba Malam Nuri ya bayar yanzu duk da kun san shekarun namu na bana fulani ka cewa Allah haini wai Allah ya sauke alhamdulillah hasi dai da yake shekara ta zama abinda ta zama damina karshen ruwa sun karanci mun gode ma Allah sannan kuma su dazu sukan ba sa shiguwa ayi noma wasu kuma sun yi noma ba su samu damar cire amfanin gonansu ba saboda matsalolin da aka samu kai a ciki wasu kuma an kokkone abinda suka noma Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a jihar mu Zamfara da makwabtanta da arewacin Najeriya da Najeriya baki daya da makwabciyarmu Nijar da sauran kasashen musulmi duk inda suke saboda haka wajen hasi bana abinda muka samu ya yi ƙasa ƙwarin gaske domin abinda muka samu buhun hasi buhu 47 ne kacal muna fata Allah amfane mu da su wajen kuɗi ba mamaki kila ta da komada alhamdulillah bara mun samu miliyan uku kusan hudu miliyan hudu to bana kuma mun samu miliyan 5,600 daidai kamin alisa ba abinda annan gaban mutane insha Allah muna fatar wanda ya bada gudunmuwarsa a cikin wannan hidima na kusa da na nesa wanda ya bayar da yawa da wanda ya bada kaɗan da ɗaiɗaikun mutane da kuma sauran kwazarin mutane garuruwa baki ɗaya Allah ya saka musu da alkhairi ƴan uwa sun bada gudunmuwa garuruwa musamman akwai yankin da suka fi ba mu gudunmuwa inda muke da makarantu da dama a wannan yanki wato yankin Katsina kamar da ban sani ba can ne talaka ko ta yashi wajen jibiya ne Katsina muna da makarantu makaranta gari daban-daban gari 7 amma duk karkashin jagorancin garin Jibiya karkashin jagorancin Malam Ishaq Abubakar Jibiya mun samu gudunmuwa daga wajensu hidimarsu da su da almajiransu da iyayen yara mun samu miliyan 1,300,000 Allah ya saka musu da alkhairi ya ƙara su kamar kuma daga yankin da shine tushenmu na farko yankin Jega garin Jega da kewaye suna bi musu don sun ba da hidimarsu da ta kai 500,000 da 'yan kai haka akwai yankin gari wajensu dole wanda suna da 300,000 dole da kewaye 300,000 da 'yan kai sannan rugamalan da yankinsu suna da 300,000 da 'yan kai su ma sannan daga Nijar muna da ɗan uwanmu wajen mai wada suna da 360,000 akwai kuma yankin Kware da Taguidawa wannan suna da 160,000 wannan suna da 60,000 da makamantansu da sauran garuruwa da suke daban-daban duk dai za a karanta wannan dai mun faɗa don sauran ƴan uwan su jiya don mai biya ya yi himma tawar cikawa kowa mai bayani ko mai soyayya ne Allah ya saka muku da alkhairi in an zo za a karanta ko muna gabatar da godiya ta musamman ga Alhaji Kabiru Kalam bai samu damar zuwa ba amma dai ya yi mana abinci na wajen mutum 500,000 shi kadai Allah ya saka mishi da alkhairi Allah ya kara mishi buɗi albarka maza Allah da shehu haka dai da tusarin yan uwa baki daya
Assalamu alaikum warahmatullahi to Malam Mansur. Ba tare da bata lokaci ba za mu gabatar da shine wannan sabon mimbari namu mai albarka. Don haka sai a kyautata saurare har yau ina kira ga wancan yankin da Allah ku zauna kun tare da iyaye mata. Akramaka Allah ku tafakkar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين واغفرني ما سكرما جابروري cikin shanin Allah a karkashin jagorancin maulanmu مولانا الخليفة شيني خليفة مولمو الشيخ محمد بلاربي رضي الله تعالى عنه ببامي مسوكم باكين ونن واتن قاقار من تارومي البركة شيني الشيخ مالم عبد الله أبو بكر يابو من يمني الشيخاني ودن دسوكي أركانو نونن حضرامي البركة دسولن دوكا شواقبنين كوئنا da aka halarci wannan munasaba mai albarka ina yi mana gaisuwa ta addinin musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu alhamdulillah ba jawabi zan yi ba kamar dai shugaba mai girma ya ce koda kalma biyu to alhamdulillah farin cikin da muke ciki ya isa akan cewa wannan haduwa ce ta Allah haduwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haduwa ce ta maulana Sheikh Tijani radiyallahu anhu haduwa ce ta sahibul faida maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu tabaaraka wa ta'ala anhu haduwa ce ta maulana Sheikh Muhammad Balarabi radiyallahu ta'ala anhu wannan alkhairi mai tasalsuli ya isa alhamdulillah zaman diwani an ji bayanin khidima a wanda babu bukatar duk